kuma da wa'adi wa da yake mai kawo shi ne zan mutum a yanda za ku da yake kawo ya ga abin da gilla ta yi a kai in za ka jayya da mutum kai jayya da shi duka hankali duka kai inna rabbaka huwa alayhi ma la hankali da yawa وهو عليه المرموز الذي روى بيته domin ina tsammanin kira duka sunna ne na haka to sai na ga abin ba haka ba ya saba da sunna don haka ne na fita daga cikin ibada ba na cikin ibada ne musulmi ne haka sunna Allah ya fara kuma ya zo nan bani da kai ya kuma yi farin ciki na gode amma ba haka har kun ci da ni ya ba ku da ni da Allah ba ka tambayi wannan da ka kai wannan da ka kai ba ma ne ki ba kai malam yana rakana ne kamar da mutum da ne a bisan da ya kawo da wannan ayan da Allah ya kawo da kuma ne ce da kuma kuma ne da ta fannin ya malam ya fara ne da ne ko na ya ta to a wasu ya ina da ne da su abin da zan ce ko dan ya ba mun da kama da kuma wanda ya fita ko dan ya fara da mai da ko wanda Allah ya tsaya fara don Allah ya tsaya da kai shi kenan wanda Allah ya tsaya da shi ba ya ba ni ya tsaya da kai ko da Allah ya tsaya da shi ba ni wata tunani wanda na gano abin nan ba gaskiya ba don Allah ka tsaya da abin ka fito sai guda ana tafiya da shi wa dan duka aje a baki wani a cikin mutuncin wani aidariya wanda haka ko ba ta cikin musulunci kashi guda wanda suna tafiya domin amfanin kansu don amfanin samun duniya kashi guda da su san ne ke ciki ba suna tafiya ne don Allah amma ba su san gudan da ke ciki ba da sun san ne tun da suna don Allah ma'ana abu ya Allah yi ana yin wa'azi kamar yadda Allah ya ce na sunna ka gaya wa mutane ba yadda shari'a take ba yadda musulunci yake ba ko ba haka ba ka ga musulunci akwai babu imani shi da ni ko ba haka ba Allah ya ta wani an yi kalma da kuma ta ni ko daga cikin Allah da shari'a da sura kan Qur'ani har zuwa da kan Qur'ani zuwa kan hadisai zuwa kan tafsirin cikin imamu ne sabanin yadda masu gaskiya ba da yake da cewa din Islam kuma ban ta komai daga cikin littafin na mutum nan da suke shi ne kuma addini Allah to kuma menene sun mutane da misali ko kawo su da shi wanda yake da da wannan ne ka fara shi da shi da addini to babu wani littafi wato wanda izala ta kawo da ya fara wannan babu in ka gane ba nan littafi ya ce kun ce ba a samu abin da za a faɗi ta wani ne shi ba ma cikin shawa ce wani sun Ismail bin Bani da littafin da bai yi waɗanda da kafin lalata da yi ne ya kasar da mutane ya ina faɗa su da shi sai dai ya duba a waɗannan da aka ce ba su da kyau a zuwa faɗi ba da ba su kuma na gaba ne idan ya ga su da ba a cikin kaman kariba ba cikin yankanka haramun ne ko da sa'a kuma ne da ne da san ko da ne da ko da Allah ka da gara ko ce kana da shi da ko ya ha ma ba don ne ma na fadi dan ne ma da ne ma na fada wannan gaskiya ai ya to aya da wata ta kawo wannan ba mu da ita in ma mun fada mun aure ne kawai muka dinka amma babu aya da take karatu an kan musulmi mutum an tabbata musulmi ne in ga musulmi ne ya yanka sai a tiya kasa wanda yake to in yanka da basmala in yanka da basmala sai a tiya musulmi ne ya mance da ni basmala ban yanka ba idan ko wanda ba musulmi ne da yanka ko da basmala ba a tiya kasa to wanda ita ba musulmi ba saboda haka mai dalila musulmi ne domin yana sallah kuma ya yarda Allah gaskiya ne ya yarda ne Muhammad gaskiya ne ya yarda kuma da Qur'ani gaskiya ne karamin ne da haramci da aka ce domin da shi abin da ne na dinga daga cikin hasu da wannan na kusunta ne shi na faruwa duka wanda zai maka ra'ayi nan da ya ajiya ba a cikin shi da ajiya ba ana yin shi a yanzu ba ana za ta ce ne akan maganar karatu fati ko kuma a cikin haramci da yake da yake da dinka to a ga a kan maganar kan dinka ne yayi to salatu fati ala kaza wato lafazin da in an koma gaskiya sai kaza da kaza da kaza da kaza wato inda
aka ce ya karanta salatin fatin kafa guda yana daidai da hatima na Qur'ani abin nan hujja wanda ce ya kuma dubo hujja wannan ne aka dogara da to ina kuma ba mu same shi ba amma in mutum ya mutu an jini da shi an ce a yi masa addu'a a cikin littattafan gwargwadon tafi a cikin asalin hafi Allah ya kuma duk duwa da yake na farko har wato hadisin nan da kuma Usmani ya ce annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan kuka bi ne ɗan uwanku kar ku tashi daga gurin kuma an masa Allah ya masa gafara domin ko masa tabbata a wannan guri wato abin nan kaulin sabiti kamar yadda Allah ya yi tabbata Allahu alladhina amanu bi qawli sabiti fil hayati dunya kuma ya kawo dan kulo kan masa wannan tasbiti wato dawama a guri sai masa addu'a kulo kan masa Allah har abin nan sharhan hadisin asan ko yana nuna wa annabi na cewa idan baka san uwarsa ba da aka tambaye shi wani sahabi ya tambaye in baka san uwarsa ba ya ka kai maka lakabi da Hawwa wa fulani bin fulani da dan wani da wani kai maka lakabi da Hawwa to abin nan lokacin nan yana ji ina ta zan yi magana amma kai ba ka ji to ya ba ce da fadan nan ɗan nan da ya ba duniya da ita ce kalmar la ilaha illallah muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallam kuma imamu ya da ya ce a cikin riyadu salihin
ya ce idan kun binne ɗan uwanku ku roƙan masa Allah ya maka gafara ku roƙan masa tasbihi wurin nan da ta faɗa wato ku yi masa addu'a gwargwadon yanka da ko ta taguwa a fiye a raba namanta ku masa addu'a an kan da ya ce a karanta masa Qur'ani yake za a karanta farko da zuwa ƙarshe wato wannan an tabbatar da ai haka halal ne an ce ai annabi ya ce ai haka wanda ya ce kuma annabi ya ce ba ya ce da duba waɗannan da ke ya ce da annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya kare ni Allah ya ga hali da nan ne da sai kuma ya faɗa da shi to shi ina ta a ba wani ayi da maka alƙur'ani ko hadisi ne ce wannan ba babu shi ko akwai a babu shi domin ba ga ayar ba ba kuma hadisin ba domin an yi maganganun ina cikin wa'azi da idara ina nan ba a samu wani aya ko ko hadisi ba amma abin da muna ba wajen mutane su wada da shi Allah ya Allah kawai shi ne kawai nan din kuma da kula da mai tambaya a cikin haka ne na ga wani yana kuka da tambaya da ya wani ma da kuma tambaya da za ta mai hawa ina kuma na ga kan kai ba amma za ta riga ta gaba kan ne da rubutu halan ne amma da ni ne an tsaya ta domin an samu a cikin tafsirin Abdullahi ibn Kathir a cikin jami'i na biyu amma ina nan da sabu to yana nan a cikin suratul Nahl abin ba cikin ba za a samu cikin karhan tafsiri an ruwaito hadisin nan ga Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu ko karama Allah wa jahu ya ce mutum ya rubuta aya daga cikin ayin kitabullah daga cikin aya Allah cikin Qur'ani ya sami wadda ya zubo sai ya ɗauki dirhamin da kan zuciyar matarsa ya fara zuma ya haɗa da shi ya wanke da ta in sha Allah ba Allah zai ba su sauki ya ji a rubuta wannan halal mai magani ne wanda an fi ayi amma wanda ya ce ko rufin ne ya yi kuskure wanda ya faɗa ta rubutu ko rufin ne ya yi kuskure ya koma ya gana domin an faɗa halin da za a karanta wani na zai min al-Qur'ani ma huwa shifa'un wa rahmatun lil mu'minin an faɗa ayoyi wanda za a karanta rubuta su a wanke a ta wannan an samu daga sahabin da yake a haka kuma da Allah ya ce wannan halal ne wannan maganganu an yi kuma har wasu malamai sun wa'azi sun ce wanda yake yin wanda yake limanin da yake raka suna wanda ya bi kuma bai da sallah kuma wanda ya suna ba musulmi ne wasu malamai sun wa'azi haka sun yi wa'azi a kan wannan amma abin da suka yi a kai ba gaskiya ba ne dalilin ko da don ba gaskiya ba sun nan sai a duba annabi yana yi sai annabi yana yi ya yi wa kafin sa ya yi jikaninsa to ya hadisan sun bayyana yadda annabi ya yi suna da yadda aka ce kuma a yi to malamar da su bayyana haka ba su kai tana su maganganu kawai duka son zuciya ma da cewa mutum musulmai su haɗu sun haɗu a kan alheri sannan mutum ya ce da su waɗannan ba musulmai ba ne babu wata aya kuma da ya dogara da ita ko ko hadisi annabi sallallahu alaihi wasallam yin shafin hadisi ma ya ce annabi ya wa kansa suna bayan ya gama da su wanda an kawo ta a hadisai a duba za a same su ya kawo ta cikin abin nan a cikin wannan littafi na imamu na mudawwana yana cikin gudu na farko a cikin mudawwana ya kawo shi kuma a cikin kifayatul kamili ya kawo shi a cikin rikanin na mutu kafa kuma da nasu duba za su kame shi ya kan da littattafai da yawa wanda wannan maganar suna ya bayyana a sunan nan ana yin ta da jama'a domin inda sunan nan annabi domin su tare da jama'a ba ya muka sani kuma ta haɓar da yawa sun kawo riwaya a cikin da an yi da jama'a to sunan nan yaya annabi
watan da wasu a littafin nan ga shi wannan littafi sun ina man da sunan littafin har ma ya ce mai littafin watan matan sana ba ya fi ya ce don tara gane littafin tara ya ɗauke mutane daga cikin littafin daga gane littafin su gane amma su zai da kamar wannan bai ko bai yi ba amma ya ce wai littafin bai da kyau ba ka ce abin nan ba shi da kyau ko ka kawo makamantin ka kawai da shi domin ko Allah ya ta hana assalamu alaikum Allah ya fara ina da kan ba wani wa'azi da ne ji a yi da wani wa'azi ko a ji na kan da wani da ya kan haka ko da mun na ba ne haka ne a ko wani dan kan da ne ma da ba kuma wani wa'azi ne da ya wani amin da ba ne a wato ina da mata aure a cikin ɗaki ko wa'azin da ya fara da wa'azi na wannan haramun ne ba ita kuma ɗakin kirata a wanda Allah ya zai wa da da wanda shi ne gida da wani ɗakin kare to kan ji wannan ɗaki ko yana ka auren da ɗan kare da ne gida haramun ne ba mata to din Allah ya faɗa mai ko ya mutum ne kan alai Allah ya faɗa da ita a da wani din Allah nan ko ta kan ji da kuma haramun ne to wanda ne ne da ne a cikin da haramun ne da to a lokacin da yawan nan magana ya kawo ni hadisi ko ayatul Qur'ani kamar na ta domin da ta hujja wadda ba a dogara da shi ba kuma ya ban bayan kira ta kamar yadda muke yi yanzu ba yana bin iyalansa ne kowane abin nan ɗaki kowanne ya mata gidanta da cikin da wurin wanka da kuma ya mata shi wato yana bin su ɗakuna yadda annabi ya yi to malamai kuma ba su ce yin kira kan nan da aka yi haramun ba malamai ba su ce wanda ya yi haramun ba kamar misali a yanzu mutum bai da wadata ba duka kowa ke da gida na kansa ba akwai wanda yake da gidan kansa akwai wanda bai da shi wani Allah ya ba shi ya kuɗi biyar amma ya mallaki ɗakin haya guda ne yadda yake yana tare da matarsa to in sun sunna yaya matsayin sunna su in ya yanke yaya matsayin sa to waɗannan abubuwa ba a sha mu je mu bincike su ba ba a sa wani ka je ka bincike wani yadda yake ba har ka je ya binciken sunan da yake ya yi saka babu a ina gudun inda yake ka je ka bincike mutum yadda yake da matan da suke suna da sauran ba ka zo kana ba babu shi ne babu shi wannan kan zuciya ne Allah ya tsare mu abinda aka ce in ka ga musulmi na son wani abin da ba daidai ba ya dinka tura ka kai maka nasiha abin nan da kake ba daidai ba ne babu sai ka ka fara ka ba ka kuma kun ko ka ka wani akan ka ka kira da wanda guda wani ya abin nan kaza da kaza ba daidai ba ne abin nan kaza ne wa kaza kaza ne da kaza amma ina fatan ba kai kuma kai hakuri ne gida ne kuma gudu da kaza kan ku sai ku fara Allah ya san kai da gaba